ce din ba misali a lokacin shi ma yaban annabin yake yi kake da yaban sha'awa tun annabi kana karamin ko kuma yaban wani annabi yake na ɗaya ga abin na taso na gaya maka da shi a shi na tara a gidanmu masha ana yi kuma sai zamana mm, ga wani tsari an samu usulubi irin namu na da na iyaye mm, ai ba irin wanda mu muke yi bane yanzu mm, mm. ka fahimta da Sosai. abin da aka fi shekara 40 ka tambaya a Kano da ka ji in ana so a yaba annabi sai dai ka ji an ce gidan wane mai ishiriniya gidan Mm. wane mai dala'ilu a Kamar wannan lokacin ka yes gane waɗannan su yes ne yes abubuwan da ake yaban da su irin gidan su malam Isiyaka Rabi'u gidan su yawwa a malam su za Kudi ka wayannan duk duk malamai dai ne na waɗanda muke Qur'ani koyi da su ne yanzu ai kamar gwammaja muna da gidan malam Bala mai yafe ina jin sunan gidan malam Bala mai yawwa yafi duk dan ishiriniyan Kano ya san gidan malam Bala mai gidan su yafe Shehu Atiku kenan yawwa to kaga irin su gidan wannan su malam Mudi abin da suke Salga yadawa yawwa duka wannan shegunai da malamai abin da suke yadawa soyayyar annabi alaihi salam to da irin wannan iyayenmu suka ginu ka fahimta sosai sosai don haka an taso akan wannan ya fasa zuciya sai kuma ya zama an samu wancan ana yi ne da yaren da ba ma ji sai aka zo muka samu wanda ake yi da yaren da muke ji don haka sai muka ƙara ɗan farewa wancan ana yi mana da yaren da ba ma ji ana karanta mana irin su ishiriniya alburda hamziya irin su wutiriya yau wasu diwani ka gane ana karanta mana ana jawo mana zauƙin shugaba ana yi ana fassara mana a ce nan kaza aka ce nan manzan Allah aka ce nan abu kaza na annabi aka faɗa sai kuma aka zo aka samu sai muka samu ga wasu a kusa da mu suna yi da hausar da muna jin abin da ake faɗa abin yana kuma shiga zuciya kenan yawwa zai fi yi maka daidai saboda yaren ka abin da ake yawwa zaka fi saurin karɓar sako sosai sosai to sai zamana an ƙara joyin da wannan yanayi to kuma ana zuwa da ke da sirrin da shi aka taho daga gida sai ya zamana ana zuwa tunda ni a lokacin ba ni nake waƙa ba amma sai na zama kawai na shiga amshi daga zuwa na fa aka da makallau kuma ina shiga duka na kama su duk na buge su suka daina yi sai ni kadai dama mai baiwa ne ai kuma abin da ake so ne dama sallallahu alaihi wasallam Allah subhanahu wata'ala ya zama na ya bani sirrin ni kadai nake wanda an baka karfi an baka ilmomi an baka ba da zari ba an baka ƴaƴa an baka mata an maka baiwar iyaye an baka rindina ta alfarma masu sa ai hawaye kuma garinku ne garin Allah ba a kai ka mutunta baƙi ba an baka kyawu an baka siffofi masu rikitar da harshe an toshe ƙofar dukan misalolin da za su sa ayyukushe ko a zatin zubi na bashariya ba a yi ka irin halittu ba ya baka bayarwa cikin abin da kai kaɗai aka bawa ya ambace ka da ɗaya cikakke waninka sunan sabawa ya yunwatar da waninka yunwa ya ci da kai daga gunsa ba ci ba an baka iko an baka tasiri duk a inda ka sauka ka shigo a ila ta arabawa ka gwada kai ne a gunka dugurin da ka shiga kai aiki to waninka ba zai yi motsi ba an baka kima ga wata alfarma da ba a ba waninka an tattara maka abubuwan girma da babu sai in agunka an ɗaukaka ka saman muƙamin da kai kaɗai kake ɗaya ba biyu ba an baka iko
an baka annabta, an baka hannun rikewa, ga tawadu na kwanta lissafi mai hana ƙarya fitowa, an maka iya ji da matsalar bayi, ko da ɗai baka gaza a wannan ba, ko ga kai yake nufin ƙara ga duk irin matsalar shi, ga mutum aljanu da dabbobi teburi an saka shi, wa mu da kai an saka ka alƙali, duyan da kai to ba ta canja zane ba, an baka kallo cikin guyubatu ko ba ido za ka ganmu, kana ganin ayyukan dukan kaunu da duk abin da ta samu, ka san makomar kowa da sunansa da abin da ba zan tunana ba, kana ganin zuciya da motsinta, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shugaba, kana ganin zuciya da motsinta, kana ganin lafiyarta, kana ganin takawa da imani da mahushu'in cikinta, abin da rai ya raya kana kallo. Ya Allah, network.